Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu kamar yadda kuka sani suna na Aisha Abubakar. A tare da ni akwai Fauziya Musa. An fara kawo muku shirin mai suna dandalin mata a Badarawa Multimedia. Shirin dandalin mata shiri ne da ya kunsa abubuwa da yawa wanda za mu tattauna a kai kamar matsalolin da yanzu yake faruwa. Za ku ga shaye-shaye ya yi yawa, mutuwan aure ya yi yawa, abubuwa dai gashi nan da yawa dai. Za mu fara kawo muku shi. To Malama Fauziya yanzu me zaki ce? Yanda zaki ga abubuwa sun canza, tarbiyya yayi karanci, wajen ƙauye da abubuwa dai da zaki gani dai duk ana yin su marasa kyau. Yanzu kamar in kika duba kika gani ƙauye da za a yi shigan da ba ta da kyau kuma an sani mutane suna take sani kuma a 'ya'yan musulmai. Alhalin Kiristan suna ga in za a yi sha'anin biki ba a ƙauye da ba wani abu, mu da muke musulmai ya kamata a ce ƙauye da nan dai dressing ba wai an hana ba ne a dinga yin kwalliya mai tsafta mai kyau wanda jiki ba zai bayyana ba, ba za a ga tsiraicin mutum ba. Ya kike gani? Gaskiya ne haka. Abubuwa da dama suna faruwa, yanayin shiga zaki ga wasu suna ɗaura zani su kawo t-shirt sa, wani t-shirt ɗin ma zai fitar da tsiraicin su. Wasu kuma zaki gani suna ɗinka riga doguwa ba za ki ce tsiraicin su ya fita ba. Saboda dama al'adance a ƙauye da in za a yi ƙauye da riga da zani shi ake ɗinkawa, ba a saka wai riga t-shirt ko kuma wani abu. To a zamanin mu na yanzu da komai ya canza shi ne aka kawo innan shigan, kuma babu ƴa macen da wata za ta yi irin shigan nan a gidansu mahaifiyarta ta ga wannan shigan ba ta yi magana ba. To amma kin san wasu za a iya cewa gidan biki ƙawarki ce, to za a zo a ce a gidan za a shirya, za a yi wasu abubuwa, to wani dress din a nan ake yi. Ba wai iyaye ba sa gani ba, yanzu zamani na TikTok. Za a zo a yi posting, kowa zai ga bidiyon da bai dace ba. To ai kin ga iyayenmu ba kowanne ke rike wayan zamani ba. Ba kuma kowa ke ganin irin abin da muke yi ba. In ba wai mace ta kai ta yi bidiyon ta nuna suna tare da mama, ce o mama jiba wacce. To kin ga ai ita waccan uwarta bata gani ba, wata uwan bata san ma ita tayi wannan shigan ba, sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Yanzu wani shawara zaki ba ma iyaye da kike ganin ya kamata su sa ido akan yaran ne, ko kuma kin san wasu iyaye su ba ruwan su duk abin da yaro zai yi kawai shi ya je yayi, wannan ra'ayin shi ne su ba sa kwaba ma yaro. Gaskiya ne, shawaran da zan bada a nan kawai da iyaye su dinga kula da 'ya'yansu da abin da ya kamata 'ya'yansu su yi. Saboda an san yau da gobe in dai ka haifa ɗa dama tarbiyyar shi dole duk abin da laifi yara suka yi iyaye za a ce, saboda su suka haife mu kuma su ne ya zama na tarbiyyar mu a kansu. In ba zarar da mun yi aure ba ya koma ƙarƙashin mijinmu. Kawai dai zan ba mu iyaye shawaran su dinga duba da irin shigan da 'ya'yansu suke yi, da irin dressing ɗin da yaran su ya kamata su yi kafin su fita a gida. Ko da ma cewar 'ya'yansu za su je ƙauye dai sun san ƙauye dai za su je, to sai suna ganin ai irin shigan da yara suke yi, sai su faɗakar da su akan haka. Yau Malama Fauziya mun gode. Wannan shiri da kuka fara kallo kaɗan kuka fara gani, ku biyo mu domin muna da wasu da muka tara muku da yawa wanda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku har ma ya wa'azantar da ku.